بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد to ga tambayoyi da yan uwa suka turo daya ya turo tambaya ta WhatsApp ne ce assalamu alaikum wa rahmatullah malam Allah ya dube ka ya faranta maka ya jaddada wa hajjia rahama da magabatan mu baki daya amin ina neman karin bayani akan yin salatin ibrahimiya ta tahiyar farko da tahiyar karshe shi yin salatin a tahiyar farkon zai iya zama kari a sallah Allah ya saka ma da aljanna amin wato yin salati a cikin sallah salatin annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunnonin sallah da idan mutum ya bar shi daga gangan to ya mugusa sai yayi istighfari idan kuma yayi shi bisa rafkanwa ne to a mazhabar malik babu sujudu sahwi akan sa tunda sunna ce guda daya amma a mazhabar imamu ahmad idan mutum ya bar shi bisa mantuwa sai yayi sujudu sahwi to amma wannan salatin a kowane tahiyya ake yi ko kwa tahiyyar karshe mafi inganci kuma a kansa jumhurin malamai suke shine a tahiyyar karshe kawai ake yin sa amma a tahiyyar farko ba a yin sa saboda hadisin Abdullah ibn Mas'ud cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi ya zauna a tahiyyar farko kamar yana zaune ne akan yashi mai zafi domin ishara ga gaggawa da saurin yanda yake dagowa wanda wannan saurin shine yasa malamai suka yi istinbatin cewa yana takaitawa ne akan yin tahiyya kawai baya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wannan wanda shine yafi inganci Imam Shafi'i yace zai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma daga cikin abin da yake nuna cewa ba za a yi salati gare shi ba sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar farko shine yayin da ya koya musu yayin da ya koya musu tahiyya da ya tashi koya musu salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan a cikin hadisin Umayr ibn Ubayd yayin da wani ya yi sallah sai ya yi sallama sai ya ce wannan ya yi gaggawa idan ka zauna ka yi sallah to kai yabo ga Allah sannan kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ka roki Allah za a baka sannan kai sallama kaga wannan ishara ne ga cewa wannan bigiran a zaman da ake yin sallama ne a bayan sa zaman ana yin salati din ne a zaman da ake yin sallama wallahu ta'ala a'lam amma idan mutum yayi a zaman farko a tahiyyar farko ba za a yi masa hukuncin yayi kari a cikin sallah ba kamar yadda idan mutum wato ya yi shi a cikin sujada ba za a ce ya yi ƙari a cikin sallah duk da ba bigiransa ba ne abinda kawai abinda mutum zai ƙara a cikin sallah da za a ce ya yi ƙari a cikin sallah shine kamar fatiha da take ake karanta ta sau ɗaya idan mutum ya karanta ta sau biyu shine za a ce ya yi ƙari a cikin sallah har zai yi sujada ba'di amma ko sura ce mutum ya karanta surori masu yawa ya karanta sura ya sake karanta sura babu komai bai yi wani ƙari ba don haka idan ya yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyyar farko duk da yake ba shi ne abin da ya tabbata ba a bisa mafi rinjaye na sifar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba za a ce ya yi ƙari ba da har za a nemi ya yi sujada ba'di wallahu ta'ala a'lam wai mutum ya karanta fatiha sau biyu ta biyun a matsayin sura ai ta fatiha ba a kira ta sura ba ita ba a kira ta sura da ake karantawa a sallah ba ita fatiha ita ce take da wannan matsayin kawai la salatu liman lam yaqra bi fatihatil kitab saboda haka mutum ba zai karanta fatiha wannan ina taba ina daura wannan kiyasi na nura wai ka karanta fatiha sannan inda aka ce za a karanta sura ka sake karanta fatiha tunda ita ma sura ce da wannan kuma yace assalamu alaikum Allah ya karawa malam lafiya amin kamar yanzu DPO a police station ko wani security official ya magance case tsakanin mutane biyu kuma cikin ikon Allah ya yi hukunci da dukkan su sun ji dadi sai ɗaya daga cikin su
yayi ma wannan officer din kyauta na kudi shin ya matsayin kudin idan ya karba indai babu wata al'ada in akwai al'adar kyauta a tsakanin su cewa suna da sanayya in ya bashi babu komai amma in ya bashi wannan kyauta akan wannan hukuncin da idan ya ji dadin wannan hukuncin ta zama rashawa ta zama to rashawa na'am wannan shine ya bayyana a gare ni tunda dama akan ita rashawa shine kudin da aka ba mutum akan aikin sa dan kaga koda wata wani kesi ya sake tasowa in wani kesi sake tasowa sai ya ce aje ai akwai DPO nawa wanda na sani to ya san cewa DPO tunda ya san an kawo ya san an gama ane masa hasafi to kaga wannan zai tasiri akan hukuncin sa zai tasiri akan hukuncin sa wato musulunci yana da wato mizani mai karfi na adalci duk abin da zai kawo wato rashin adalci duk abin da zai kawo abin da zai sa mai yin hukunci ya wani karkata zuwa ga wanda yake mai hukunci an toshe wannan kofa dan kamar shi yasa kamar yanda Hausawa suke cewa kuliya man tsabo haka ake so mai hukunci ya kasance bai san sabo ba kuma shi yasa aka ce ma alƙali ko kasuwa ma ya daina zuwa kada ya je ya ce zai sai abubuwa a wajen kasuwa kada ka je kasuwa alƙali ya je kasuwa shikenan ya dauko ya zo zai je ya biya a supermarket sai wani ya zo ya ce a da Allah ai ba komai ga wannan abu to kaga duk randa aka kawo case wajen sa in za a kawo case sai ya ce ai a je kotu kaza ya san akwai nasa a wajen to kaga wannan ya sa alƙali a cikin hadari sannan tambaya ta biyu yace dan Allah me hukunci interest da bank ke turawa misali kamar na credit interest capitalization duk wani interest duk wani ƙari da mutum aka bashi akan uwar kudin sa da ya aje a banki in dai ba kamar bankin da suke mu'amalar kasuwanci ba ba wai suke mu'amalar ba da bashi ba sune bankunan musulunci to sune abinda suka baka na ƙari shi wannan ba interest bane ko kuma kamar ka je ka sai wannan certificate din na sukuk da ake yi lokacin farkon da aka yi sukuk na gwamnatin tarayya mutane suka saya da aka tashi turo musu wato ribar da ake bayarwa kudin da ake bayarwa na hayar da gwamnati ta yi na hanyoyin da aka gina da wannan sukuk din da aka tashi turowa na farko sai aka rinka kiran abin interest sai mutane hankalinsu ya tashi suka ce an ce wannan ba interest bane mun gudu daga interest mun zo mun sa kudin mu abin da muke tsammanin za mu ci halal sai kuma aka turo mana da text cewa ga interest din da za a ba mu to sai da aka janyo hankalinsu suka ce ku daina kiran abin interest ku kira shi a abkan abin da yake ko ku kira shi rental ko ku kira shi profit ko ku kira shi return tunda abin da suka yi jari suka sa to kuma jari in aka sa shi yana kawo riba ko yana kawo abin da aka samu akan wannan jarin da aka sa to ku kira shi da wannan suna amma in dai interest ne irin na bankuna waɗanda suke ba na musulunci ba wanda ka aje kuɗi a matsayin ka ba su bashi ne sannan suke baka interest suke tarfa maka duk wata a yi lissafi sai a turo maka cewa ga interest ɗinka wannan haramun ne kuma wajibin mutum ya yi tahallusi ya kuɓuta daga gare shi ya ɗauke wannan kuɗin ya ba ma mabukata ya raba ma mabukata waɗanda suke ba su da alaƙa da shi yake ɗaukar nauyinsu kar ya ce zai ba ma matansa kar ya ce zai ba ma 'ya'yansa amma duk wanda ya sifanci da sifar bukata zai iya bashi kare ce ma zai ba mai iyayensa tunda duk waɗannan suna daga cikin wanda dole zai ɗauki nauyinsu amma babu laifi yana da ɗan uwa wanda yake jarinsa ya karye ko ana bin sa bashi zai iya bashi daga wannan interest kuma duk da ba zai bayar da niyyar sadaka ba ya bayar da niyyar kuɓuta daga dukiyar haram to ita kanta wannan niyyar kamar yadda na sha bayani a nan cewa wannan niyyar tsoron Allah ce domin duk wanda ya yi abu yana son gashi kuɗi sun zo hannunsa musamman in ya gansu masu yawa ne sun zo hannunsa amma ya ce wannan ba su halatta a gare ni ba Allah baya son in ci su saboda haka na fitar da su kaga wannan ya nuna cewa ya ji tsoron Allah to wannan tsoron Allah da ya ji wataƙila ma sai ya kula don wanda ya bayar da cewa da niyyar sadaka ne to da haka ku bar ganin ana cewa kada mutum ya bayar da niyyar sadaka mutum a rinka ɗauka idan ka bayar da dukiyar interest da ka karɓa kamar ba ka yi wani aikin ibada ba ka yi aikin ibada mai girman gaske domin aikin taƙawa ka yi aikin tsoron Allah ne
والله تعالى أعلم. تسنى وني يجي السلام عليكم الله يقرا مال لافيا ده على رما امين الله يباوا بابا لافيا يجيكن حجيا امين الله يبا على رما ده كاي مسا ادعاء الله يباشي لافيا ده ينا بكاتر ادعاء ابو تسنى يجي دان الله مالن اقرا جن حنكلي اكن ماسو شيغا صلاه ده كبرا دايا kuma da ita za su yi ruku'u Allah ya karbi ibadun mu amin to kabbara wadanda idan mutum al-asl idan mutum zai shiga yazo ya samu liman yana cikin ruku'u kabba zai kabbara harama a tsaye sannan kuma yayi ruku'u yayi kabbara idan yayi ruku'u idan yazo yayi kabbara da niyyar cewa ne yake kabbara harama sai kawai yayi ruku'u ba tare da yayi kota kabbara ba to ya bar kabbara to su kuma kabarbari in ba kabbarar takbiratul ihram ba duk waɗannan kabar waɗan duk wancan kabbara da ake ba ta takbiratul ihram ba mustahabbi ce ba ma kuma ballantana abinda kabari wanda yake ba na farilla ba a cikin sallah liman yana dauke maka saboda haka ya bar mustahabbi amma wai sallarsa ba ta baci ba amma kada dauka cewa sallarsa ta baci sallarsa ba ta baci ba yayin da ya zamanto cewa yayi kabbara harama din yana tsaye mushkilar ya zamanto kan cewar ya zo kawai yana sunkuyawa yana kabbara to wannan kabbarar da yake ta ruku'u ce ba ta takbiratul ihram ba sai ya zamanto ya shiga sallama babu takbiratul ihram tunda sharadin kabbara harama mutum yayi ta a tsaye saboda haka babu laifi kana tafiya kayi ta in kana gaggawar ka samu ruku'u din kai Allahu akbar sannan ka tattaka kai ruku amma kada ka kana sunkuyawa kace za ka yi kabbara harama wallahu ta'ala a'lam sannan wannan yace assalamu alaikum dakta za a yi min aiki a turai satin nan amma zan yi kwana uku ina cikin jini da kuma kafata a sama babu abin taimama yaya ya kamata na yi sallah cikin kwanakin zubar jinin sakamakon aikin to Allah ya sa Allah ya bata wato Allah ya baka lafiya wannan idan babu wanda cewar babu abin taimama to gaskiya ne yawanci asibitoci musamman a turai babu yadda za a yi ba lallai ba kowane irin asibiti bane za su iya yadda a shiga musu da ƙasa wanda za a rinka taimama duk da yake a gaskiya in ka nema za su iya baka har gara ma asibitocin turai bisa asibitocin waɗansu ƙasashen musulmi su sai su hana ka amma na turai sai su baka saboda haka kamata ya yi ya nema idan ya nema a bashi a samo masa abin da zai rinka yin taimama din in kuma haka din ba zai yiwu ba to in haka din ba zai yiwu ba to akwai fatawar Sheikh Yusuf Al-Qardawi da yake ganin kamar bango da tile na asibiti duk za a iya yin taimama da shi duk da babu turɓaya tunda abu ne wanda yake a bayan ƙasa saboda haka sai ya sa hannunsa a nan ya yi taimama ɗin idan ma haka ko ba zai yiwu ba saboda yanayin jiki ba zai iya yin taimamar da kansa ba saboda yanayin za a rataye jikinsa hannunsa ma ba zai iya samu wato ya shafa tile ɗin ya yi taimama ba shikenan sai ya yi sallah a haka tunda mun yi a cikin karatunmu na Bukhari mun yi mas'alar mun yi babin faqidu tuhurain wanda ya rasa hanyoyin tsarki guda biyu ba shi da ikon alwala ba shi da ikon taimama cewa zai yi sallah a haka ba alwala ba taimama tunda la yukallifullahu nafsan illa wus'aha kuma yayi kiyasin sa akan kafin a saukar da ayat taimama sahabbai da suka tafi neman abun wuyan nana Aisha radiyallahu anha lokacin sallah da yayi sai suka yi sallah haka ba alwala tunda lokacin ba a saukar da taimama ba ba alwala ba ruwa sai suka yi sallah a haka to sai Bukhari yayi kiyasi cewa to cewa ba a saukar da ayat taimama ba ya nuna cewa da mutum zai shiga cikin hali irin wannan inda babu alwala babu kuma halin yin taimama to shi ma sai ya yi sallar a haka kamar yadda waɗannan sahabbai suka yi sallar sai ya ɗauki wato rashin saukar da ayat taimama kamar mutum ka shiga halin da ba za ka samu damar yin taimama ba ne saboda haka ya ce sai ka yi sallar a haka ko mun yi cikakken bayani lokacin da muka yi haka ɗin insha Allah jini wai jini yana zuba ai jini zuba jini ba zai hana sallah ba sai ta tare sai ko shi ko ita sai a tare inda jinin yake zuba wannan ba zai hana sallah ba
mace mai istihaba ba tana sallah ba kuma jini yana zuba sai kai annabi sallallahu alaihi wasallam yace mata tayi kunzugu dan kada ya rinka zuba a jikinta ko ya zuba a wajen da take yin sallah Zainab tana yi jinin yanda yake zuba har tasa take sawa a kafarta a karkashin kafarta saboda yawan jinin da yake zuba duk da tayi kunzugun amma kaga a haka yace tayi sallah in tayi alwala saboda haka zubar jini ba zai hana ingancin sallah ba والله تعالى أعلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم روحك غافر تام ما غباتم akwai marasa lafiyar mu Allah ka basu lafiya akwai wata yar uwa wadda bata da lafiya an rasa abin da yake damunta Allah ka san abin da yake damunta Allah ka bata lafiya akwai akwai wata yar uwa war Allah yau Aisha sunanta ta rasu muna roƙon Allah ka gafarta mata akwai dan uwan Malaji Sagir TM Yola Allah ya bashi ya azurta shi da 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 ya sa suna Jabir Allah kai masa albarka Allah ka bashi kuma albarkar halin Jabir ibn Abdullah da Jabir ibn Samura da sauran mutanen kirki masu wannan suna Allah ka raya shi a cikin musulunci Allah madaukakin sarki muna roƙon ka da kai mana zabi akan sha'anin shugabancin kasar nan Allah ka inganta mana halin zafiya da zaman lafiya a wannan kasa za abinda shugaban kasa zai yi na bikin fara hakar mai a jihar Bauchi da Gombe muna roƙon Allah ka sa ayi shi cikin nasara Allah wannan abin da yayi ka sa wannan abin da yazo mana ka sanya shi zaman to sanadiyar samun arziki mai albarka a wannan kasa ta mu kuma Allah ka sanya albarka a cikin wannan haka da za a yi cikin wannan aiki da za a yi Allah ka inganta tattalin arzikin wannan kasa ta mu rahmatika ya arhamar rahimin subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ai hakuri